Masu kallon mu kada ku manta cewa wannan manhaja tana kawo muku shirarwa masu ilmantarwa, faɗakarwa, haɗi da nishaɗantarwa a wannan kafa tamu ta mai kaki visual podcast. Maudu'in namu muhawara ce tsakanin wanda ba sa kallon ƙwallo da wanda ke kallon ƙwallo. Ku biyo mu a cikin shirin. Ku shirya domin yanzu shirin zai fara. Barkanku da ƙara haɗuwa da mu a second episode na podcast by mai kaki visual. A yau ina nan wurin ne saboda na nuna rashin yadda ta na youth involving kansu a kallon ƙwallo, saboda idan aka ce kallon ƙwallo is somehow weird in the sense of youths ɗinmu na spending much time a kallon ƙwallo. Matasanmu a yau mafiya yawansu suna kallon bal in ma har baka bugawa. Ku biyo ni ina tare da masu kallon bal mu je zuwa a cikin shirin. Yau za mu kare haƙƙi, zan ce ko in ce muna tare da matasa masu kallon ƙwallo. Ku biyo mu a cikin shirin. Barka da zuwa Faruk. To, Malam Ibrahim. Okay, but Faruk ba mu tare da kai yau. Faruk, actually, ka ji topic inda ake tattauna haka. Rai da gaske. But gaskiya I'm against kallon ƙwallo, saboda idan ka diba yanayin yadda youths ɗinmu suke involving a harkan ƙwallo, being trends da sauran abubuwa, it's too much. They are not utilizing their time yadda ya dace. Saboda to be honest, I'm just telling you the fact. Yadda youths ɗinmu, let's say if not, idan za ka tara mutum 10 at least, it's very hard ka samu mutum 8 a cikinsu ba su involving a cikin ƙwallo. My name is Ibrahim Muhammad Mustafa, the CEO Bawa Tech Communication. Gaskiya ne, to bari in ɗan katsi wani hanzarinka. Akwai, bari in fara daga garinmu. Akwai anguwanni waɗanda anguwanni ne na ɓata gari. A lokacin da ake yayin buga ball, don yanzu a garin Gusau, ba zan ce ana buga ball. A lokacin da ake yayin buga ball, akwai... Wait, you're going out of the context. No, I'm not going, akwai anguwanni da ba sa shiguwa yanzu. Fiye da lokacin da ake ganiyan buga kwallo. Saboda me zan baka wani misali, saboda a lokacin da ake buga ball hankalinsu yana ɗaukuwa zuwa yana karkata wajen kallon ball ko kuma su je su buga. Amma idan yau ba sa buga, ba su da inda za su je su kalla ko su je su buga, kaga daga nan tunaninsu ba za ka gane tunaninsu zai persuading ina da wannan point. Let me tell you something. My name is Faruk Dan Maliki, kamar yadda kuka sani. Let me just use the popular slogan MC Faruk Dan Maliki. Zan ba ku wani point. Advanced countries. Abin da yasa suke investing sosai a cikin football is because youth ɗinsu idan ba a ɗauke musu hankali. Yanzu bari gaya saboda wannan investment ɗin. Nawa ake biyan footballer in a week ko in a day? Akwai masu earning more than 100 million in a week. But let me tell you something. Ka gane, kuma na yi ba ku wani misali. Muna da 'yan kasuwa, muna da 'yan siyasa. Bari mu dawo nan ƙasar mu Najeriya. Muna da business tycoons yawa. Ka gaya ma a garin Kano. Idan za ka lissafa masu investment a cikin garin Kano, wallahi sai ka kira Ahmad Musa. Yana ya samu kuɗin shi. Idan ya goya investment ba ya yi employing mutane ba, bai yi ba, ya yi creating job opportunities, bai rage ma gwamnati wani burden ba. Yawa, ka gama. Ya rage wannan point. Ya rage na gama. Gaba ɗaya idan aka ce ƙwallo is all about distraction. Ka fahimta? Na gane. A 1888 aka fara ƙwallo a Spain. A kuma Sevilla ita ce, na ya famu mistaken, Sevilla ita ce a club na farko da aka fara abun nan, aka fara creating club biyu, first club da aka fara creating. To be honest, barin ga maka kai making wani point wai dauke hankali. To ai Yahudawa da suka kirkire ƙwallon, min abun da suke so su dauke ma mutane hankali. To be honest, Faruk, let's make it. Let me bari ai da kana so dan ce dan sai in sa magana. Wait, ka bari in dora. Saboda yanzu wani magana zan yi. Kana ji? Kai ba da history Sevilla da wane ne tun nan mun riga mun canye. Saboda idan da ana kallon ball, ba za ka samu history da is a knowledge. Yanzu ka ga something Spain. Kuma a Spain ba popular teams ka ɗauka ba. An ba Real Madrid ba. A 1905 aka gane 18.
1988 that's it. I don't tell something bari in ga muku da in tambaye ka nan maka commenting system yawa zan maka wata tambaya bari in sauka bari in tambaye ka zan sauka let's make it abun nan yadda followers din mu za su fahimce mu su fahimci message din da muke ina jin ka person bari in ga muku wani abu wato let's make it bari in take in wato Yahudawa suna da wani abu wallahi duk abin da zaka ga Yahudawa sun invented wallahi abu biyu suke mawa za su kawo shi ne saboda distraction ba Yahudi ya san zai je wuta to yana neman followers ne waɗanda zai ja su je tare da shi wuta ka fahimci abin da annan kuma ba Yahudi bawan dala ne in ka ji ana bawan dala wallahi ba Yahudi bawan dala ne kuma ka san inda muka samu wannan informations din Allah ya samu musulmai ne Qur'ani ya kawo muna informations akan su ba religion din da suka san Yahuda irin abun nan irin musulunci saboda an kawo mana history yanzu an gaya mana su therefore duk abun da za a kawo na distraction bari in gaya maka wata magana yanzu let's set example with Manchester United yanzu ya kake tunani waɗanda ke kallon Manchester United wani irin bakin ciki suka kasancewa a ciki ko da yaushe just think about it yanzu ka fahimci abin da ni fa da point ɗinka amma da an baka wani point ba ni point ina jin kai wata magana ka ce duk abin da Yahuda suka kawo sai creating for distraction ne they created AI they created ChatGPT and one of the best professors da muke da a ƙasa in terms of technology shine Professor Ali Isa Fantami ko malami ne ya yi utilizing knowledge is my mentor let me tell you something haka ya yi utilizing knowledge bayan utilizing din shi bai bi shi ta hanya mai kyau kwallon nan fa tana da wani abu bari in gaya ma abu biyu aka ce idan ta shiga lokacin sallah baka yi ba kayi laifi idan aka yi sallah baka je kayi ba kayi laifi ka tsaya ka ji idan baka rufe gwiwanka ba akwai safa kana jan safan ka ta rufe shi yasa nace maka you are going out of the context ni a ba zan zuwa maka kai tsaye in ce maka buga kwallo haramun bane saboda ina form of exercise ina da yawa duniya ba ta wala jini ba wait I need to count the context I can't go out but the context is one da ke kallon kwallo da kuma yawa let me tell you something ina kallon kwallo let me tell you bari ga ma wani abu duk mai kallon kwallo ko bugawa if it's depressed ko disturbed ko yana cikin damuwa ka ce kana ciki kallon kwallo ko bugawa duka biyu duka biyu hand in wallahi ba let me tell you something bari ga ma wallahi tallahi faruko let me tell you something zaka samu mai kallon kwallo baya buga amma ba za ka samu mai buga ball ba da baya kallanta let me tell you something ka san abu ka gane magana na fahimci akwai masu kallon da ba sa bugawa amma akwai wanda ba ka taba samun wanda ke bugawa ba ya ce ma baya kallanta ka san wani abu ina jin akwai ka gane nan for example bancin da injury inda naje da ina kwallo ba ina buga injury ina buga ai context trauma let me tell you something it's not about trauma da shi yasa mu football fans muna da wani therapy da muke ba irin ku wanda suka je injury za mu sa ku wani therapy ka san yanzu ba da ma shi yasa bature idan ka tafi injury na ni ba mu baƙaƙe ba da ka yi shekara ɗaya kuka tafi out of yanzu zan baka ana baka kulawa da wane ne kai kuma ina ji da ka tafi injurin ko cin kila lokacin kai skipper ne kaga sun koyan mata ma shi yasa yanzu faraman ke da haka kana da na sani ka saurara ka ji zan ba da wani point first of all kallon kwallo wanda suka yi inventing kallon kwallo presently ma akwai wa yake da suna ni abin da yana mun gashi saboda kana da history bari ina maka suka ce football is more than a sport ka fahimci abin da I believe football is a yawa ka ji da ko I believe wannan belief din wallahi gaba ɗaya ka aje ta gida ba zan aje ta ba in baka points ina ai saboda ka ji ta san me yasa ba zan aje ta ba kana hana ni kawo points kamar yadda wayara muke kaza in ka kawo sai na dan taka ma burki tukuna in magana abin da yasa nake ce ma haka but the mic is all on to you tun da kai ka magana I'm just trying to convince you you know what you can't persuade me watching football ko a ce san me yasa inda a ce baka taba kallon ball baka san dadin ta ba ko baka taba buga
ana laifi ai ko Allah amma da that's the past history kuma ya gano shi yasa kuskure ne kallon kwallo with this point bari in ga maka my first point is kana da masaniyar kallon kwallo a wasting of time ne yanzu in tambaye ka abu nawa kake na bata lokaci a rana abu nawa nake na bata lokaci I don't think ina wasu abubuwa nawa ka aji kai investing da kake kula da shi da ba na bata lokaci to be honest yanzu I'm the CEO of our tech communication center mana my day is on schedule idan na tashi da asuba in je masallaci in na dawo kafin in shiga wanka 7:30 zan yi press up iya gwargwado zan yi sauran exercise mana kwallo kenan kana zuwa ji ka ban saboda kai creating muscles. Let me break it down for you da kace wai ni yanzu for example nawa ne ajin ne alhamdulillah they have nothing misali but we are striving to have what we have amma batun bata lokaci ka kawo kanka muhawara da muka dan tattauna ko me za ka yi zan kira ga al'umma ko me za ka yi idan ka tsalkake shi and you have one mind into it kuma da abin da aka yi ka dinga kallon shi a mahanga ta addini that will surely help you. Addini bai yadda kai duk abin da zai bata maka lokaci ba. Na yadda. Bari in sauka ka ga kallon bata lokaci. Ba abin da ni ba yadda da wannan ba. Nani? This is my personal life. Behind the scene. Su wane ne? Na san za su rubuta mana a comment section. Su rubuta amma sun sani ai. Su rubuta. Su rubuta ba su sani ba kai da tambaya kuma daliwa. Kana dan sharholiyan. Sharholiyan da ɗaya biyu sai ka je. Kuma secondly my second point is kaga misali kana da masaniyar mafi yawancin masu kallon kwallo suna kasancewa mental abubuwa azin sometimes suna traumatizing a duk lokacin da suka yanzu misali Faruk let's be frank na san kai fan in real ne ni ban ta Allah ya sauwaka Allah ya kiyaye Barcelona so yanzu misali idan let's be frank akwai justification fa za a zo a justify abubuwan da muka faɗa so yanzu for example aka ciku for example Barcelona aka ciku tsakaninka da Allah na yaƙe ka da Allah za ka ja zuciyarka za ka ji ba daɗi da zuwa amma bari in gaya ma duk mai kallon ƙwallo da ba dati kallon ƙwallo yake ba baya sa ma kanshi damuwa he looks forward to another game 70% in wanda ke kallon ƙwallo right now da suna kazamin kallon ƙwallo kace shi suke haka ji yanzu bari in gaya ma abin da ya sa yanzu na ce ma haka nan football akwai social media ana analysis ana waye za ka ga wani in ya gama kallon ball idan aka je aka yi analyzing me yasa za ka ga dan kwallo yana cikin team sai ka ga duk yan team sun tsane shi saboda abu daya wannan analysis din yau ko dan baro ka tare ka ce mashi wani ya ce ai ya cika kuri bari baka misali da gola na Manchester United duk da dai ina ganin ko ya ban Man United Onana akwai wani Onana da muke da shi har ba zan dai ba a ganin kasa na da na yadda motivation ka gane saboda akwai analysis duk wannan dirty football watching da ake yanzu duka an rage shi kuma yanzu bari in ga kai testifying ka san me yasa da muke zuwa viewing center muna kallon kula ka ji zage-zage za ka ji waye boy yanzu I assure you za ka shiga ana rivalry match akwai match da na je last season na kalla a viewing center har na shiga na fita sai an ci goal ake tashi a yi amma wannan zage-zagen za a gadi ya rage saboda ne mutanen mu sun fara hankalta cewa lalle mutanen na samun bari ga mu ana let me tell you one thing akwai muna da footballers minti uku kana bayani ka ba minti ɗaya ban yi ba ci gaba ba minti ɗaya ba ko dai ina so in nuna ma cewa kai you have your own perspective kana da naka knowledge kuma kai going through certain abubuwan da yasa maybe football ya fita a rayuwa amma dai mu da har yanzu muna bugawa muna kallo wanda za mu ce mutane su dinga kallo ba na san wanda ke kallon mu they definitely they have to come to me dole you guys will come for me but I just have to say the fact Faruk kana da masaniyar kallon kwallo ya yi driving mutane da dama into bettings ka san da haka na yadda da wani me hukuncin betting what's the stance of betting haramun ne ko wait fornication to tsaya bari in gaya maka bari in making point
I don't want to make points now. Wait, ka bari mana. Ka bari making point on the just hold it in your head. Idan na ina iya mantawa. Haka ji. Betting bari in ga maka. For God's sake. Mai karfin imani. Na yadda da wannan duk mai karfin imani wanda ba shi da kwaɗayi wallahi ba zai shiga into. So let me tell you something. Saboda malamai da haka barin ga ba a football ɗin ake betting ba. Let me tell you applications ɗin nan akwai games so da yawa za ga akwai games da ake alakanta. Wato to be honest youth dole mu kasance mai involving kanmu a abubuwan da suke da amfani. Jackpot da sauran abubuwan football. Sai aka kasansu. Kuma wannan bari ina maka wata ihe nake so ya nuna a football. Let me tell you something. Babban abun da my stance is that duk wani abu da samari ke su zan je in ga sai bincike kan abun wanga abun wai menene to wanga abu sun da gane menene to dan ni suke yin shi dan ni what's the abubuwan ni suke karuwa da shi dan na farko a batun na biyu kuma ba mu so mu tashi mu nemi na kanmu easy money ka sa 100 naira ka samu 100,000 like it's unrealistic saboda you don't work for that money. Faruk ka san me na jin kamar Ibrahim. The house is so hot. It's so hot, but let me tell you something. Yahuda muna kallon Yahuda gaskiya ba zai yi ba. My stand on this shine samari a daina kallon kwallo a utilizing time in a yi abubuwan da suka dace waɗanda za su amfani rayuwarmu. Akwai wani case da na ɗanye kwanaki ina ji few months back. The guy is not even into football. Ka san me kawai yake yana kallon normal star times ɗin shi ne. So ka san sun je talla yana ɗan popping at times. Sporty bed, sports. A nan ya gani kuma ya inventing into that har ya zo ya fara kafin aka jawo hankalin shi ya dina. So shi wannan sai ka alakanta shi da kallon kwallo. Ato ni ya kai shi wurin Star Times. Wallahi dan kana kallon Star Times or DSTV ban cire ma duka channels ɗin da ake kallo. Ka so na abu all of those channels. Kuma in kana kallon social media yanzu ai ka admitting kan cewa haramu ne bet ko. Kuma mafi yawancin waɗanda suke fada a cikin bets a ta kallon kwallo kana ban yadda ba ko let me tell you something akwai analysis let me tell you something duba ka gani most of the mutane da ke shiga betting wallahi a celebrity fan saboda za ka ga yawanci akwai za ka ga application za su ce ma app ne link in my bio da waye da masu content creation wannan kana follow masu content creation za ka kalli video ba sai ka ji an jawo hankalin mutane an ce su je so link in my bio. So my second question is that yanzu football amana da bari ga muku wata magana kana ji na yanzu yanzu misali imitating Islamically there's a hadith Abu Dawud ina ganin hadisi na 4712 Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutum ya kasance yana imitating wasu to definitely is one of them. Kana jina? To, kana da masaniyar mafi yawancin youths ɗin waɗanda ke cikin kallon ƙwallo suna imitating waɗannan footballers ɗin ne suna ɗaukan halayensu da sauran ɗabi'unsu. Na yadda da kai. Kasan kuma mafi yawancinsu ba musulmai ba ne. Yanzu ne za ka iya ce min kan haka. Yawa, na yadda da kai. Yanzu ina ji za ka alakanta abin nan maybe daga style na hair wani abu. Yawwa. To tsayan baka wani misali. Guda ne. Saboda akwai sagin ake ce mishi. Sagin da daga footballers aka samu. Akwai masu yi. Akwai masu yi. Sagin started in a prison where I don't want to call it daga can ya fara su ka dina cewa footballers. I will make emphasis on the hair. Let me just tell you, duk mai ilimi duk wanda ya san addinin shi hadisi ne ingantacce wanda ya ce if you are leaving your hair ka bar shi gaba ɗaya ko kuma if you are shaving it or trim it you trim it all. So in dai mutum ya yarda da wannan hadisin kuma yana da imani ba zan ce footballers suka yi influence sai dai sakaci da rashin sanin ya kamata. Fahimci points inda na kasance. Ni ba na so ka alakanta abu da
currently ni ne CEO Leap Concepts. We're into entertainment, advertisement, awareness, campaign, and what have you. Like, if you have any adverts, we're there. Akwai da yawa yaran nan da ba sa kallon ball, amma wallahi suna askin banza. Bari in gaya maka, amma ina abun mafi yawanci, if not 70%, dan ba za ka bari ce wannan abin da, amma let's take it 50%. Ya samu daga maguzawa ya samu asali. Bari in gaya maka, da magujan mutum da ka san shine zai aski ya da shi haka sai ya sako gashin. Ba magujan mutum kenan. Bari in gaya maka, reality muna we are just all talking about reality, and reality shine bari in gaya maka. Kana da masaniya yanzu mafi yawanci. Yanzu bari ma kai wannan muhawarin, I will call on to the government, please. Idan the CEO Bawa Tech Communication. We are into research from graduates and even funds. Games inda suka halatta irin horse riding, irin swimming, irin aiki ya ce ba za ka hana ma kwallo ba, amma da ka ce suka halasta kuma. Bari ga ka ce ba wani contradiction. Bari ga maka na ce maka buga kwallo da kallon kwallo is two different things. Ka fahimci abin da nake nufi? Ma wani bayani. Ka gane, yanzu duk na fahimce ka ce duk ba haka ne, ba haka su gwamnati ta investment ba da komai. Saboda abubuwa yanzu misali duba da ilimi ya taɓarɓare a jihar, duk da alhamdulillah we are just ana recovering yanzu. Gaskiya His Excellency in ka duba sectors ɗin gaba ɗaya ba sectors ɗin gaba ɗaya ba inda aka samu 100% success. But at least idan aka ba da pressure a sectors da infrastructure da sauran ba ka kallon ball. Yanzu yana da match ko na shakiken kana da match kuma yana kwallo. Na tabbatar kana ɗan zuwa ka kalle shi saboda showing support. Co-founder rather of Buka Elite Cuisine, the most recently launched restaurant. So please, if you want to eat delicious and the cuisines from the name Elite, you know what that means. Ina da mat. Ina zo ba. Karfe na kira da yamma. Na san ta tashi kasuwa. Saboda to be honest, ba za mu sin time. Kuma muna kira ga wannan lokaci. Aka ji muna kira gare ku irin ku da ba sa kallon kullu. Idan aka gama stadium ta jihar Zamfara. Ka gane idan aka gama stadium din mu. Da ka je ka kalla. Za mu je ne mai horse riding. Da ruwan da aka dafi. Ni kana horse riding ana kalla. Ba ruwan su ka ce horse riding. Za mu je za mu yi halbin kibiya wanda za mu yi swimming if possible ma a buɗa muna. Yanzu dai wannan muharin ba za ta kare ba dan ina ganin ba za ka yi. Yanzu let's finalize this. Abin da nika son in kai da shi. Ni ina so ne ba ka ji. Bari mu da wani abu za mu dawo saboda lokaci. Ka gane. A rubuta mana a comment section. Points ɗin da na kawo da wanda ka kawo. Wa ya fi samu? Wa ya fi samun me ake ce mishi college, wa ya fi samun likes, wa ya fi samun, so in aka yi wannan idan masu kallon definitely in samari na wurin ka, I'm very sure 'yan mata
da kuma matan aure da Yadda for me saboda mata a very very sad ba su jin daɗin kallon kwallon nan. Mata na san kuna nan comment section kuma za ba mata kaɗai ba. Akwai matar da ta fi mijinta son kallon kwallon. Wancan tana san wurin ku ne ba su ga wani definitely na san mata ba za ku bari ne ba. Yadda for me kuna cin Yadda for me na san. Yanzu da ka sani ba akwai wani trend. Duk da ni ba dan Madrid ba ne, amma akwai wani trend da kaya matan da matan auren suna yi. Alama a jita. Bayan da shi ba. Tun ya ribaci abubuwa guda biyu kafin ya rasa su. First one, the time. Second one, time, lokacin da yake da time. Second one shi kuma lokaci. Kuma a ce lokaci shine za mu zo muna wasting akan wannan muhawarar. I will call on to the government, please, idan da hali. Ta yi investing sosai a cikin kwallo. Saboda a samu matasan yadda bakan saboda mai matasa ba let me tell you something yanzu yana da matsayin za a jihar nan ko yace a sanya arewa ma dai a arewa da mu alfahari da Ahmed Musa wanda ko cikin manyan mutanen elite stakeholders Allah ba sai abin da Ahmed Musa ya ce kuma za mu yi mishi godiya. Akwai mutane irin su Shehu in ka je Sokoto za ka ga abubuwan da ya gina wurare kuma wuraren da investment sai masu kyau an yi employment mutane. Duk abin da muke kira bari in tambaye ka duk wanda ke da hanya irin na mutanen nan bari in gaya maka wata yanzu misali yanzu bari in gaya maka wani abu akwai ina for example Mango Automobiles yanzu misali ba mu gurin kannanmu da abokananmu da relatives mu su koyi irin abun nan irin su ya zama influence ɗinsu. Muna da think about abubuwan da za su kawo muna a ci gaba sosai a cikin society in ba a samu 'yan kasuwa manya ba wai su mutane ba bari ga maka wata magana. Kana da musamman me yasa muke ganin kwallo bata lokaci ne? Definitely bata lokaci ne. Rashin investment ne. Rashin investment ne wallahi barin ga wallahi ba zai ma taɓa yi ba zan taɓa ba da miyan baki na ba zan ba da shawara wai a invest akan kwallo. Akwai games inda suka halatta irin horse riding irin swimming irin action ya ta ce ba za ka haramta kwallo ba amma da ka ce suka halasta kuma bari ga ka ce ba wani contradiction bari ga maka na ce maka buga kwallo da kallon kwallo is two different things ka fahimci abin da nake nufi ma wani bayani ka gane yanzu duk na fahimce ka ce duk ba haka ne ba haka su gwamnati ta investment ba da komai saboda abubuwa yanzu misali abubuwa da ilimi ya taɓarɓare a jihar duk da alhamdulillah we are just ana recovering yanzu his excellency abubuwan da duba sectors ɗin gaba ɗaya ba sectors ɗin gaba ɗaya ba inda aka samu 100% success. But at least idan aka ba da pressure a sectors da infrastructure da sauran a baka kallon ball yanzu yana da match ko na shakiken kana da match kuma yana kwallo na tabbatar kana dan zuwa ka kalle shi saboda sai support ban zuwa ina da match ban zo ba karfe ka kira da yamma na san ka tashi kasuwa saboda to be honest ba za wasting time kuma muna kira wannan lokaci haka ji muna kira gare ku irin ku da ba sa kallon kullu idan aka gama stadium da jihar Zamfara ka gane idan aka gama stadium din da ka je ka kalla za mu je ne mai horse riding da ruwan da aka ya ni kana horse riding ana kalla ba ruwan su ka ce horse riding za mu je za mu yi halbin kibiya wanda za mu yi swimming if possible ma a buɗa muna yanzu dai wannan muharin ba za ta kare ba dan ina ganin ba za ka yi yanzu let's finalize this abinda nika so in kai da shi ni ina so ne ba ka ji bari mu da wani abu za mu dawo saboda lokaci ka gane a rubuta mana a comment section point ɗin da na kawo da wanda ka kawo wa ya fi samu wa ya fi samun me ake ce mishi courage wa ya fi samun likes wa ya fi samun so in aka yi wannan idan masu kallon definitely in samari na wurin ka I'm very sure 'yan mata
da kuma matan aure da yadda for me saboda mata a very very sad ba su jin daɗin kallon kwallon nan. Mata na san kuna nan comment section kuma ba mata kaɗai ba. Yanzu mata akwai matar da ta fi mijinta son kallon kwallon. Wancan tana san wurin ku ne ba su ga wani suna na definitely na san mata ba za ku bari ne ba. Yadda for me kuna cin yadda for me na san. Yanzu da ka sani ba akwai wani trend. Ni ba dan Madrid ba ne amma akwai wani trend da kaya matan da matan auren suna yi a alama a dita bayan da shi ba